Kamar yadda kuka sani tun a title ɗin bidiyon nan za mu yi magana ne akan yadda za ka saita kyamarar wayarka kana ganin ta a cikin kwamfuta ta wani application ba tare da intanet ba. Kuma wannan hanyar zai baka damar in fact a ce kana so kai koma wani irin guri ne na kyamara, in kana so ka shiga za ka iya yi. In ka je gun kyamara zai nuna ma, idan misali a kwamfuta ka je wani guri an ce dole sai ka ɗau hoto, kuma hoton da za a ɗauka ba wai sako shi za ka yi ba, ta kyamaran ne, ta kyamara za ka ɗauka. To za ka je cikin shi wannan application kai connect da same network, sai ka ga kyamara ta bayyana ka ɗau hoton da kake so kai abin da kake so. Misali kamar masu BBN, in suka zo misali kana BBN kyamarar ka bata hau ba ko ta ɓaci ko dai an samu dai wani akasin matsala haka, to shi ma za ka iya amfani da shi. So yanzu dai muna roƙonku da Allah, kafin mu wuce cikin bidiyon nan, muna roƙonku da idan ba ku mana subscribe ba ku daure ku mana subscribe. Mun gode. So da farko dai kamar yadda kuka sani za ku je cikin Play Store naku, so da za amfani da wani application ne, za mu yi amfani da wani application, sannan in mun janyo shi a kwamfuta da irin wannan application din su ma mu je mu janyo. Yanzu da farko mutum zai je Play Store shi, sai ka zo nan gun sacin, sai ka rubuta IBCam kamar yadda na rubuta ka IBCam, sai ka danna search, sai ka dan dira shi da yake ka san network wani sa'in dan iska ne, sai ka dira shi ya wuce. Allah ku ya hakuri ba. Yauwa kamar yadda kuke gani, kun ga mun yi searching IBCam ta kawo mana shi, sai ku shige shi haka. Misali bari ku ga icon din application din, kun ga icons din shi, wannan shine icon din application, sai ku yi download. To ni dai kana yi already download, bari na kwada shiga ku ga. In ka shiga zai dan baka allow sai ka wuce to ga computer search for IBCam PC. Yanzu a buta za mu kawo darasi na gaba akan, yanzu dai kun ga setting wayannan. Misali a ce kana so tana tsayawa a tsaye ne ko ta juya, ko gashi su video sizing yanda kake so, frame rate in ma recording misali za ka yi enable night mode, English waye, pattern all full version in kana so kenan. To yanzu bayan ka gama haka, ka soke application nan, ka shiga ta baka fuskan nan. To yanzu da a ce mun yi install din wancan a kwamfuta, da za ku ga yadda za a yi ta kama. To amma yanzu dai so da ba masu bidiyon nan yayi tsayi, muna so ana yin shi daki ne inda mutane za su ji daɗin shi. So da ka san wani bai da datan da zai tsaya ya janyo wancan, gwanda a muku ɗaya daga baya, in ya so sai a ci gaba. To dan uwa, kafin mu ƙarashe bidiyon nan, muna ƙara roƙonka idan kai sabo ne ka daure ka mana subscribe a wannan channel na mai suna Adams Technology. Mun gode da kasancewa da mu. Thank you.